Muhammad a garin ne. Har Allah tun da zuma ta jiran ka zo ka ba mu kaya iya ne ka je ka yi zaman ka. Hayya ka ajiye ne yanzu zaka sai taba sai ka yi harajin dina. Gaskiya ba na wa da bashi yanzu in dai baka da irin iya ne ban baka ba in ka gara mun kawai in ka gara mun ita kawai. Dan bin alawa ma ji wallahi ina bin sa kuɗaɗe tun na baya bai sau da mai sai Allah ya sanar. Ya ba mu kuɗaɗin tuku yawan ɗan dawo iya ne ka san irin ne sai ya hankali. Ya kai mutu. Salamu alaikum. Kai da Allah ware inda mutanen nan yan kwamiti suka yi ram da kai ka yi bacci ka zo ka hage kar ka ja mana kaddara. Wai kuwa mu ba ku da shaye-shayen nan ba? To kana ba mu na ci ne inda ka tifa ta a gidanku ka wallan ita ta taga. Ka hage da Allah kar in sa su yi maka aiki. Mutane kawai zai su daga iya ne don ka je ka musulmi ka ya guda wannan kowayen da muke yi. Kawai in za ka sha mun ba ka sha ba sai da yi. Mazaje ya ake ciki ne jau an rasa ne. Ya ake ciki ne waje magana na ji kuna yi ne wai. Wani yaro ne wai shi saboda yan kwamiti sun yi ram da shi ne wani ake kiransa wai shi mai onga a nan ofisin yan kwamiti. Wai sun hana zaman majalisa kenan? To wai isuwa yan kwamitin yan unguwanmu ne fa. Shi ne za su hana mu ji daɗi. To ba onga ba ni gishiri ne ba wani wa gai yi min cilan nan da Allah dan taɓa. Kullum sai dai ga zo ka siya dan ne ya ma kila kai ba ka iya siya ba gaskiya. To kai ka san garin ne yayi rumfa ba. Gaskiya ban kara ba ka iya wannan. Ba matsala barin dan taɓa su. Me ka kana? Makarantar Islamiyya ma ni zan tafi. Da ta ba hannunka? Ajiya suka bani, ruko suka bani wallahi Allah bai. Kuma shi na baki na kaje in na sha Allah tsina. Mu ce bisa kai. Ku ba ni tambarin wake mazan jiya. Yanzu zan wake mazan jiya. Amma bakan na fara zan dan tsaya. Allah bai da Allah ko dai in dan yi ma wani abu ne ka sake ni dan Allah. Kai. Da guruza. Hatsari kai ne? Wani hatsari yayi? Kaga shine shan sholisho, wiwi, satar kaji, satar awaki, agwagin mutane ma bai bar su ba. Kaga nan agwagin gidan Malam Shehu gaba daya tattare su yaran nan. Gun yan kwamiti na kawo shi. Baba anya kai ka haife shi kuwa? Ni na haife shi, ɗana ne. Gun yan kwamiti na kawo shi, tarbiyyar suka bashi. Tunda ni ya gagaran Allah mai yan kwamiti albarka. Baba anya ba gola bane ba kuwa? Wayyo Allah jama'a mutum. Ina zuwa inna ilaihi raji'un. Ta kashe ni jama'a. Ku kawo mun dauki jama'a. Ku kawo mun dauki dan Allah. Wannan mala'ikun duniya ne ko na ciyawa. Dan Allah ku yabe mun. Na duba ba zan tsara wa jama'a. Wayyo Allah jama'a. Madagwal? To ga wata kila ka karasa. Karɓi mana.